da lamita 93.1 zangon FM arewa radio masu sauraro barkamu da dawowa daga sashen mu na talla. To DJ shi kasafin kuɗi tunda an ce a doron tsammani ake yin shi. Sheki nan babu wata ƙasa ko al'umma da take da tabbas ɗin abin da take tunani. Illa iyaka ƙasa ko ina take a duniya ta san albarkatun da ta dogara da su wajen samun kuɗaɗen shiga. To mu a nan Najeriya tunda tattalin arzikin ƙasa muke da shi mai siri ɗaya wanda ake kira mono economy, tattalin arzikin ƙasar da abu guda ka kan kusan muka fi dogara wajen samun kuɗaɗen shiga ba mai bane ba. Akan ganga nawa aka yi estimation, aka yi estimate, aka yi kiyasi za a yi wannan kasafin kuɗin dala 73. To dala 73 wane ba dala 77 bane? 77 to gangar da za a rika haƙo mai a cikin shekara ta 2024 nake faɗa. Kuma yanzu nawa ake sai da gangar mai a duniya? Dala 73 zuwa ta 74. To kin ga idan aka yi kasafin kuɗi ko aka yi tsammanin kasafin kuɗin nan zai karkare ya ƙare akan tunanin cewa za a sai da gangar mai kowace guda ɗaya a kasuwar duniya akan dala 77. Idan wani ibtila'i ya shafi duniya, kin san akwai abubuwa da yawa da suke faruwa a duniya da suke da tasiri akan kasuwar mai na duniya, kuma alƙalman da suke nuna makomar man nan a kasuwar duniya suna da yawa. Yanzu idan aka duba ai ana wannan ibtila'in da ake cewa na ambaliyar ruwa wanda ake kira tsunami. Akwai irin su hurricane, mahaukaciyar guguwa, irin su cyclone, irin su typhoon da sauransu. Akwai matsaloli da yawa, hata yaƙe-yaƙe nan suna shafar farashin mai. Don haka kenan inda mai ka dogara kai kasafin kuɗi, to baka da tabbas ɗin burinka zai kai tsaikon da kake so ko kuma burinka zai gaza tsaikon da kake so. Idan ya gaza tsaikon da kake so, to budget ɗinka ta kare, domin deficit ɗin da ake samu na giɓin kuɗin da ake samu ai zai ƙara faɗi kenan. To saboda haka mu kalli abin yadda yake. Yanzu idan har da gaske ne kundin kasafin kuɗin da aka aji fanko ne, yanzu ni in aka ce menene fanko sai in ba da misali da ashana. Fankon ashana babu ashana kyartawa a ciki, fanko ne ba komai a ciki, ba shi da amfani. To saboda haka idan aka sa aka duba dije za a rika ganin ni kullum abin da nake kallo a duniya nan tamu, girman buwayen Najeriya da tasirin Najeriya ta fuskar diflomasiyya da tattalin arzikin ƙasa nake ka. Domin labaran wasanni. In an ce a irin ƙasashen mu ake samun wannan abin da in ya faru in gaske ne, ai sai dai mu samu kyalle mu rufe idanunmu. To ai koda a taron COP28 din da Tinubu ya je, ya kamata a duk wakilan Najeriya su nemi kyalle su rufe fuskokinsu. Mu dai ba za mu yadda mu so a duniya a ci shugaban kasar mu ya gabatar da kasafin kuɗi, kundin kasafin kuɗin da aka aje shi a zauren majalisa domin amfanin gabatar da shi shine wakilan al'umma da 'yan majalisa da sanatoci za su yi tsifa su gano guraren da suke da buƙatar gyara, abin da ake kira gray areas. Amma kuma sai aka wayi gari aka ce fankon aka gani ba kayan a ciki. To me kenan? Kuma in har wannan abin haka yake, wanda ya claiming yayi kirarin cewa hakan ne, shi wannan dan majalisa da gwamnati kuma ta musanta cewa ba hakan bane, to a fito da gaskiyar lamarin demokradiya muke. Ita demokradiya ba lallaba ake akan ta ba, komai fitowa ake free falo, musamman abin da ya shafi interest da bukatar kasa da bukatar al'umma da muradin kasa da ake so a cimmawa. To kuma duk inda aka ce demokradiya ta rasa wannan bangare, to dije gaskiyar magana akwai lauje a cikin nadi. To misali kan wannan batu ka ce a fito ai bayani. Kwarai da gaskiya ai demokradiya ake. A fito ai wa 'yan kasa bayani. To kuma ba a kai ga yin bayanin ba, kuma an shiga wata sabga da wurwurar. Wacce? Ta wannan taro da aka tafi. Kwarai da gaske. Shi wannan taro na COP 2028 menene shi? Kuma mecece manufarsa? Wace irin riba Najeriya za ta ci ko za ta samu dangane da halartar taron har aka yi wannan tururuwa? Aka kwashi
tawaga ce dan adam tarago guda mutum nawa kika samu labari 1411 kuma duk suka tafi taron COP28 ko biki za a je ai wannan ya gatanta ya kai gata ita yar bikinta ba in bikinta aka je in bikinta ne to in ba bikinta bane fa an shiga wata sabga to ai shine me aka je yi menene shi wannan taron tukun to idan muna so mu gane menene ribar Najeriya sai mun gane menene makasudin taron kin yi tambaya zan ba da ansa to na farko dai taron nan da aka yi wanda aka kira a Dubai a bara an yi makamancin sa a Egypt kuma taro ne aka kira na kasashe na duniya waɗanda suke da ruwa da tsaki akan abin da ya shafi dumamar yanayi taro ne wanda aka yi yadda za a rage a magance dumamar yanayi sannan kuma a magance abin da ya shafi gurɓacewar irin iskar da muke shaƙa daga masana'antun da suke sarrafa kayayyaki na duniya Dija bara kasashe masu arzikin masana'antu sun yi taro na kwarya-kwarya na su a junansu yasu kasashen nan guda 7 DJ akwai Amurka akwai Burtaniya akwai Faransa akwai Canada akwai Italy akwai Japan akwai China kin ji kasashen nan guda 7 to amma su da suka kira taron bukatar da suke so su tabbatar da an cimmawa a sakamakon wannan taron ita ce bukatar da waɗannan ƙasashe na COP28 suke so su gani duniya ta yadda an cimma buri akan abin da waɗannan ƙasashen guda 7 suka yi taro a Burtaniya menene bukatar su bukatar shine yadda za a duba matsalolin da suke da alaka da sauyin yanayi da dumamar yanayi da gurɓacewar yanayi to idan aka duba jije waɗannan ƙasashe guda 7 yau dai an waye gari waɗanda na zana su ne suke manyan ƙasashe na duniya da suke da arzikin masana'antu kuma su ne suke da manyan masana'antun da suke sarrafa kayayyakin da duniya take amfani da su kuma masana'antun nasu ake ganin su ne ummul aba'isin haddasa waɗannan matsaloli shi kansa wannan matsala ta dumamar yanayi kuma idan aka riga aka duba a lokacin da aka yi wannan taro na Burtaniya kafin mu zo na COP28 a san da aka yi wannan taro akwai wani Professor Milton Fitzman na jami'ar Cambridge ya gabatar da mukala Fitzman ya tambaya bayan duk ya gama zuba turancinsa dama dan kasar Burtaniya sai ya ce ina da tambaya guda 3 wai shin a duniya su wane ne ummul aba'isin matsalolin da yanzu duniya take tattauna a kansu na sauyin yanayi da mamar yanayi da gurbacewar yanayi ya ce waɗannan ƙasashe guda 7 waɗanda ake kira ƙasashe masu arzikin masana'antu wanda ni na zana yanzu su ne ƙasashe ya ce kuma shin waɗannan ƙasashen saboda duba da ɗaukakar da suka samu ta fuskar masana'antu da ƙere-ƙeren kimiyya da fasaha na ci gaba yadda za su yi baya ko yadda za su yi gaba Fitzman ya saki tambaya idan na kalli magana shi wannan professor na jami'ar Cambridge sai in ce a'a babu hanyar da za su yi yadda su ci baya sai dai su nemi hanyar da za su ci gaba ya kuma sake cewa a'a moriyar da suke samu ta bunƙasa ta fuskar tattalin arzikin ƙasa sakamakon ƙere-ƙere a manyan masana'antun da ya ba su damar da suka shallake kowa a gudun ya da kanan wani a matsayin zakarin duniya ta fuskar ci gaba na masana'antu da kimiyya da ƙere-ƙere za su iya yadda su samu tasgaro a cikin wannan tafiya tasu Fitzman ya ce ba za a samu ba kenan taro ne na fakewa da guzuma domin albukar sana to kin ga barin kai idan muka dubi wannan taro da aka yi na kasashen G7 wanda aka yi a kasar Burtaniya darasin da zamu koya a nan shine su fito da wata manufa ko wani manhaja ko wani kudiri da ake kira resolutions da za a ɗauki matakai rage abin da ake kira industrial emissions irin abubuwan fitar da dagwalon masana'antu waɗanda su ne suke gurɓata sararin samaniya ta iskar da bani adam ke shaka wannan ya kawo mu ga bigiran cewa yau duniya idan aka kalle ta akwai ibtila'i na ciwuka da annoba iri-iri da suke barkiya ko mu a nan kasashe masu tasowa da saran an ce ga wani sabon ciwo ya bulla hatta su kansu hukumomin lafiya kansu yakan daure su ce to ga wani ciwo ya bayyana ba za mu iya cikakken bayani akan makasudin shi ba sai mun je mun yi bincike mun yi forensic analysis a laboratory a wurin gwaje-gwaje DJ to saboda haka idan aka tsaya aka duba tasirin wannan taro da aka kenan
duk inda za a yi irin wannan taro makamancin wannan, idan taron bai fito da manufofin da za a ɗauka a matsayin sanya idanu da neman buƙatar waɗannan ƙasashe da su suke da alhakin gyara irin wannan matsalolin, idan ba su ne suka fito kai da fata suka yi gyaran matsalar ba, duk wani taro na cop 28 ne baɗi ma za a iya yin na cop 20 nawa, ko shakka babu. to har duniya ta mai hankali, ni ban san ranar da za a je, saboda magana yadda nake so masu sauraro su fahimce ta, ga dalilin da yasa ake wannan taro a Dubai na cop 28, ga makamancin wannan taro da aka yi bara na kasashen G7, duk wani taro da za a yi idan waɗannan manyan kasashen masu arzikin masana'antu ba su yadda sun kuya kaɗan ƙasa-ƙasa ba wajen bullo da tsare-tsare da manufofin da za a ɗauki matakin magance ɗumamar yanayi da sauyin yanayi da gurɓatar yanayi, a duk wannan taron da za a yi tun da dama a Dubai ake, ina ga mutanen mu za su samu damar shan gahawa irin ta Larabawa? Kasashen Larabawa, tun da an sha gahawar bara wadda aka yi a ƙasar Misir, kenan yanzu ana shan gahawar bana a ƙasar Dubai da ake irin wannan abu. To kin ga anan DJ, duk wannan abin da ake magana idan ba a tsaya an yi abin da ya kamata ba, manyan kasashen nan da suke da arzikin masana'antu matsalolin na a gindinsu suke, su kuma a yadda nake gani kamar yadda Professor Fitzman na jami'ar Cambridge yake gani, ni ma na fahimta kuma na yarda da ra'ayin shi anan, yana da wahala su sauko ƙasa baya a kan gaba dai da suke domin buƙatar ƙasashe masu tasowa su ya duk tafiyar da za su yi wadda za ta ba su ta gomashin kashin dankali babba akan karami, ya za su samu age akan mutane ya zamantu su ne gaba akan tafiyar, su ne suke da moriya akan kowa, su suka fi moriya fiye da kowa, ta ina za a samu sauyi a bangaren su. Sai kuma tambayar cewar wani irin moro Najeriya za ta samu da mutanenta suka yi rige-rige wajen halartar wannan taro. Akwai wata yarjejeniya da aka cimma cewar za a aiwatar, wadda aka yi wa lakabi da Paris Agreement, Kyoto Declaration. Akwai Kyoto Declaration. To shi wannan Kyoto Declaration din na ɗauka ƙasashe ne wanda suke ƙarƙashin inuwar Majalisar Ɗinkin Duniya suka amince da kwarai da gaske. Najeriya tana ciki? Kwarai da gaske. To mun ji ɗaya. Sannan kuma shin Najeriya tana daga cikin ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki, masu ƙarfin masana'antu da suka fada ƙarƙashin wannan Kyoto Declaration ɗin da ake fatan cewar ita ma za ta samu wani moro daga cikin yarjejeniya? To gaskiyar magana, Najeriya ba ta cikin kasashe masu arzikin masana'antun da karfin siyasa su shiga cikin wannan kungiya ta fuskar yadda za a tafi da su wajen daukar kudirin da zai magance irin wannan matsalolin. To an ce taron yana hada shugabanni na kasashe da kuma majalisar ministoci da kungiyoyin sa kai, kungiyoyi masu zaman kansu, da 'yan jarida da sauran 'yan kasuwa. Wani moro ne Najeriya za ta samu? To ni ma shine abin da ya daure mun kai, saboda in aka tsaya aka duba, idan aka ce yau taro irin wannan ga irin nau'in mutanen da aka kwasa, da wane da wane da wane da wanci har mutum 1,400, in dai akan maganar bukatar taron ne da kuma matsayar da ake so a cimmawa kuma a tabbatar da yayi aiki, to ni ban ga dalilin ma da za a kwashi mutane 1,400 su tafi taron nan na Dubai ba. Akwai wani jami'i da na ji yana tsokaci cewar taron bana yayi girma da yawa. Mutum 90,000 suka halarci taron. Ya ce taron is too big. Yana da girma da yawa. Mutane 90,000 suka halarci wannan taron. Idan bature ya ce abu yayi girma da yawa kenan yana kokawa ne ko kuma yana munna? Wato harshen damo guda biyu ne. Kasuwa ta yi kyau. Kwarai abin ya yi girma da yawa. Na farko za ka kalle shi a irin yadda kasashe na duniya suka yi express din interest ɗinsu, suka nuna bukatar su. Dan duk inda aka ce, yanzu kamar misali ne a ce ana taro na tabbatar da tsaro a ƙasa. Aka kira wannan babban taro saboda wannan bangaren da abin da yake fuskanta, wannan bangaren da abin da yake fuskanta. Yawan audience ɗin da suka ziyarci wannan taro shine yake auna murabba'i ko level na matsayin interest ɗin da mutane suke bukata. Yanzu in kika duba girman taron, ba zai rasa alaka da irin girman matsalar da ta addabi kasashe da yawa kan batun ɗumamar yanayin da sauyin yanayi da gurbatar muhalli.
yau kasashen nan guda 7 a duniya su ne suke da haƙƙin su ɗauki matakin da za a magance matsalolin da duniya take fuskanta kamar yadda gogaggun masana experts na duniya suka ba da labarta. To girman taron yakan nuna wa duniya da su waɗannan manyan ƙasashe da ake ganin alhakin yara ta a wuyansu da su fito su nuna commitment su nuna wani hoɓɓasa da wani mataki da za a iya ɗauka. Duk wannan taron na COP28 yadda aka yi a Dubai, duk irin ƙudirin da za a fitar da shi da sanarwar bayan taron da ake kira communique wadda za ta biyo bayan wannan taron, in an zo aiwatarwa a batun implementation, idan babu yardar waɗannan ƙasashe guda 7 su yadda su miƙa wuya a aiwatar da tsare-tsaren da aka bullo da shi, to babu wani abin da burin da duniya za ta ci akan wannan batu. Ke ga kenan kowa duk ƙasashe da ta kwashi mutane aka je da kuɗaɗen guzuri da kuɗin tafiya da kuɗin Estacot da kuɗin menene, kuma za a yi mamaki yadda mutane suke ganin wallan Najeriya ta wajen ɗaukar yawan mutanen da suka tafi wajen rakiyar tawagar gwamnatin Najeriya a wannan taro. Ba wani abu ne suke dubawa wai yau kasar da a yau din nan yau satin mu na da gabatar da kasafin kuɗi, ai ko mako guda ba ai ba. To ko mako guda ba ai ba, nawa ne zumbar kasafin kuɗin da aka ware? Ranar Laraba aka gabatar da kasafin. Trillion nawa ne? Trillion 27. Aka ce za a aro trillion nawa? Za a aro trillion 7.1. 7.1. Kwarai kamar yadda na gani a rubuce a jaridu. To kin ga a nan gurin ai mu yanzu Najeriya tunda mun kinkimo ta da girma, kuma kasafin kuɗin nan da muka yi mun yi shi ne akan doron tsammani, ba kasafin kuɗi bane wanda aka ɗora shi akan matsayin kasafin kuɗin daidai ruwa daidai tsaki. Jan aikin a gaban mu ta ya za mu yi funding din deficit din mu, ta ya za mu cike wagegen gibin da muke tamani za mu samu a cikin wannan kasafin kuɗin, ya za mu tsaye da tsarin tafiyar da gwamnati da zummar a rage tsadar tafiyar da ita, abin da ake kira cost of governance. Sannan kuma idan an zo aiwatar da kasafin kuɗin nan, wata hanya gwamnati za ta toshe dukkan wasu leakages, wasu ƙofofi na gibi ƙofofin ma kuma ƙofofin da za a tabbatar da cewa wajen aiwatarwar an tabbatar da probity da accountability da gaskiya ma da riƙon amana da kuma bin diddigin yadda ake kashe kuɗaɗen al'umma. Saboda haka duk inda aka ce abubuwan nan sun tattare mana, yana da kyau mu fi tsayawa mu mai da hankali wajen duba tsarin yadda za mu bi gwamnati ta kalli yadda za ta aiwatar da kasafin kuɗin da ba zai tara wa kan gajiya ba DJ. Saboda haka nan duk idanun mu abin da yake kallo wannan taro da ake, inda matukar labid da su waɗannan ƙasashe masu arzikin masana'antu, wanda in ma wasu ne masu laifi, su ne culprits, su ne masu laifin, saboda duk matsalolin daga gindin su yake tahowa, kuma su duk abin da za a inda zai rage musu gudun ya da kanan wani na wato bunƙasa tattalin arzikin ƙasa ta yadda bukatunsu za su inganta, ba bukatunku ba. Manyan ƙasashen na duniya kullum da ya kamata mutane su fahimci wani irin kalar fata jikin fuka-fukansu take ciki. In ana zancen sai da haja, kamar sai nake ganin kamar ta fuska biyu ake tallanta. Ko ka inganta hajarka, mai siye i hango darajarta da kimata tun daga nesa, ita ko kafarsa izo gurin ka isiya, ko kuma ka lullaba hajarka, ka saba gammo ka dora ta aka ka tafi tallanta har Allah ya sa a dace. Waɗannan sigogi guda biyu Najeriya ta yi fa amfani da ta biyun wajen tallata kanta kasashen duniya da masu zuba hannayen jari. To amma tambayar anan shine, an ce duk waɗanda mafi yawanci daga cikin waɗanda suka halarci wannan taro an tafi ne da zummar sai da manufofin ƙasa don ribato masu zuba hannun jari da ƙasashen duniya. Kamar yadda na ji ita kanta haɗaɗɗiyar daular Larabawa ta rattaba hannu a cikin wata yarjejeniyar fahimtar juna tsakaninta da wata hukuma ta RIA na renewable energy, na sake sabunta salon samun makamashi. Yawwa. To amma irin wa'annan abubuwan muna jin su ba yau ba, farau ba.
muna gani a ƙara muna gani a ƙasa to ai duk lokacin da bari mu dawo magana kitabe magana tallata haja yau duk wanda karan sai kai tsaiko a duniya baya bukatar talla ai duk inda aka ce nagarta kuma ta tabbata nagarinci ba ta bukatar talla saboda dalili anan me ake nufi da baka bukatar talla mu yau a Najeriya ya kamata a ce mun fito da kyakkyawan tsarin da hajar mu ita ce za ta sai da kanta yanzu idan kika dubi tsarin yadda muke tafiyar da masana'antun mu yanzu dije a cikin Najeriya masana'antu nawa muke da su manya-manyan masana'antu wanda duniya za ta yi kwalama ta zo ta zuba kudadenta a ciki yanzu mu kalli matsala guda daya mun kasa gane cewa akwai indices akwai alƙalma da ya kamata mu kalle su kafin mu kalli abin daga girman hangen nesa da muke so mu kalla yau Najeriya an waye gari kalli bangaren makamashi kadai da muke magana sa su babbar matsalar da muka dade muna sha musamman a wannan tafiyar ta demokradiyyar da muke ciki ta jamhuriya ta hudu shekara ta 1999 zuwa yanzu shekaru 24 cif da muke magana yanzu miliyoyin kuɗi triliyoyin kuɗi ya kike kiran su sun yawa dan malala gashin tafiya dan kada ki wahalar da kanki to ai zonce ne na Allah to saboda haka idan kika riga kika duba nawa ne ba a kashe ba nawa ne ba a yi ikirarin an zuba ba nawa ne ba a yi ikirarin an ware ba nawa ne ba a yi ikirarin an yi amfani da su ba wajen samar da makamashi har yanzu cikin matsala muke makamashin nan har yanzu inda yau ya tabbata masana'antu nawa ne da a cikin shekaru 25 da suka wuce ba sa aiki ko a Kano da kike ciki typical example karamin misali muna da Chalawa muna da Sharaɗa muna da Bumfai fiye da masana'antu 700 aka suka daina aiki aka sa katin kwado aka garkame su kama ga manya kama ga matsakaita kama ga kanana kuma matsalar rufe masana'antu su tsaya cik ba sa aiki matsala ce da take kirkirar rashin aikin yi a tsakanin miliyoyin al'umma matsalar talauci da rashin aikin yi a cikin al'umma shine yake haddasa irin laifuffukan da suke addaba al'umma kuma rashin tsaro da irin waɗannan matsalolin ke firgita waɗanda suke da arziki a ƙasashe na duniya su kalli rashin tabbas su sace kasance su ki yadda su saka dukiyarsu a cikin ƙasa kin ga idan kika ɗauko can ɗin abun a jere ki kowanne ɗaya na bin wani ɗaya na bin wani to yanzu yau an wayi gari da a ce muna da wani tsari da duniya ma ta yadda da shi ai ba boye ba da arziki da rashin shi ba wanda yake boya shi mai siye da kansa zai zo ya kafa shi mai siye da kansa zai dawo ci a ai Najeriya ai wato tana da wani kyakkyawan yanayi da muka gamsu cewa karanta ya kai tsoko ta fuskar bunƙatar masana'antu da abubuwan da ake sarrafa kuma daga GDP ɗin ƙasa ake ganiya abin da ƙasa ka ce da tunda masu jajayen kunnuwa sun cika mana gari ai ina ganin a unguwar kuma sai kin kama musu haya a wasu guraren in za su yadda su zauna mita 93.1 a zangon FM Arewa Radio masu sauraro kuke tare da mu kai tsaye ta cikin shirin Mutattauna kuma